Shin ko kun san wane ne ya ragargaje fuskar Munirat Abdulsalam har ta dawo kamar masaka? Munirat Abdulsalamu wata shahararriyar mai koyar da baɗala ce a shafinta na social media, musamman YouTube da Facebook da sauran kafafen sada zumunta. Munirat Abdulsalam dai ta waye gari a cikin wannan hali na alhini, a inda aka samu wani matashi in ragargaje mata fuska. So kun san wane ne wannan matashin? Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ku biyo mu don jin yadda ta kasance. Ku danna mana subscribing da like. Ƙarshen dai alewa ƙasa, kuma an ce idan ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. A yau ita Munirat Abdulsalam ta fara haɗuwa da irin sakamakonta na abubuwan da take yaɗawa a cikin social media, wato wanda Allah ya haramta. Ta dai ba da wannan labari ne yadda matashin ya fata-fata da fuskarta, a inda take cewa wai tsohon saurayinta ne a da, kuma a yanzu yaudarar ta ike yi. Da ta gane hakan ba shi da ɗabi'u mai kyau, shine ta guje shi, ta bar shi, ta ɓoye masa. Matashin ko ya gano inda take, a inda ibita har inda take idinga dukanta har sai da mata raga-raga da fuskarta. Munirat Abdulsalamu an shiga halin nadama. Wannan ƙalubale ne da su wato babulaye da sauran masu irin wannan yaɗa baɗalar su kiyayi ƙarshensu, ko kuma ba su san ta inda Allah zai kama su da mummunan sakamakonsa ba. Allah ka shiryi al'ummar musulmi baki ɗaya su dawo kan tafarki na gari. Mun gode.